kin shirya? Kai zuwa unguwar? Eh, ba na ce maka zan fita ba. To shikenan. Kamar nawa ne zai ke kudin motar? Yanda Allah ya koyi. To shikenan. Gashi ki da wuri ba amma. Shikenan. To ni na fita kawai sai kin dawo. To a da lafiya. Allah ya sa. Kai, hannuna ce. Masu wuce? Baby. Me gida? Me gurasa, me.